nan. Ah, masha Allah gaskiya. Ya, ina ne? Na dace ne ko? Daga yana baka labari kai za ka yi ta kashe wani nima su ya ka gani. Allah wani yana son sosai. Bari ga na wani sarbatin ta ba ta san ba ko ya kace. Shagin yaro, to ni za ku haka wurin ka na sha. Ku danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu.